Bismillah wa salatu wa salam ala rasulullah. Da dai waɗannan mutanen su ne wanda aka kama su a Woro. To yanzu za ku ji yanayin inda aka kama su da kuma yanayin yawan nasu a bakinsu. Ya ana aka kama ku? Wace karamar hukuma? Wace jiha ce? Kwara State. Kefa, a ina aka kamo ku? Wace karamar hukuma? Wace jiha? Kwara State. Nawa ne adadin naku? 176. Kefa ma mai jan riga, a ina aka kamo ku? Woro. Wace karamar hukuma ne? Local government Kayama. A wace jiha ne? Kwara State. To kun dai ji adadin naku fa? 176. To kun ji dai gashi gwamnatin naku ta kafurci da ta karya ga tana ta yi wa mutane karya ku ba ku wuce 30 ba ko 20 da wani abu.